ka zama fitilar Kano sannan gatan Kano alfaharin yan Kano kai dai sarki takwas da ke mulkin yan Kano sun ɗauko sun gudu bar su je ki gudu sanu malam Muhammadu yau na mata da kai alama ce ta gudu Allah yayi niyar kai sai ka sha miyar ko ba kayan miyar alama ce ta tafiyar da fatan mun jiya ayoyi sun zaka hadisai mun biya Allah ke karba mulkin bawa din yayi niyar domin in yayi niyar kai sarkin duniyar ko kowa za ya ki kashi da kai yayi niyar zancen wani yunkuri ko kuma wani yan shuru ko wani ya ji yin shuru in dai sarkin Kano ne maganarsa da tarbiya zaben sarki ka kyala barna ta hauhawa talakawa sun gano ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji aka yi ruwan muka yi iri abun wani ba ana gaba da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba jani da abinsa ko kwa yara ba su je mu jani da abinsa kaga yaro da alawa sai a kyale shi ya tsotsa in ka shuka da gumunka sai ka maida shi abunka karamin su kaga kai da imamansu mudan sirrin da mun kace wasu kakarsu in ɗan kasuwa kace ka zo ka ga oganku ka tsara tsari in yai tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen ku muna nan muna gani aka kace ka zo ka ga oganku ka tsara tsari in yai tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen ku muna nan muna gani aka yi ba guni ta kofar da gidan ku mun go mun tura bazar ku a ƙarshe za ku yi shiru ana ta yi muna ta ji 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 aka yi ruwan muka yi iri abun wani ba na gaba da yaro da alawa da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai ku ba mutane da abinsa ko kwa yara ba su je da ba. Na yi ziyara wanda nake son aure na yi dabara yau na zama matar aure kin zama illa a gurin miji mai auren ki ko kwa ana so ko ba a so sai na yi. Domin idan ka karo wallahi Allah sai kun maka a gida. Kun mun rubrum ko za ku niƙa ni sai na ko za yanzu fa mace fa in banda in mace mai tunani ce mai nutsuwa ce ko gurgu ta samu inda har ya aure ta to